Nasara idan kana yin kiɗa ya kake ji kuwa? Daɗi. A kiɗan nan da kai me yafi burge ka? Eh, A kiɗan nan da kai me yafi burge ka? a wannan kiran da ne? Busar ko a'a tafiyar a baitin ko kuma dai me ma daga ciki? A tafiyar hutun ya fi burge ni. To yanzu idan aka ce ka mai da kiɗan nan kamar shi za ka iya? A ba zai iya ba. A haba kana babban makiɗi? Idan aka riga aka halitta kiɗa ba za a ƙara da kiɗa. A sai dai a wanda ya fi shi ko kuma a wanda bai kai shi ba? Ya danganta. To ɗan sakan man sautin yanzu. To bara wuce da wuce. Saboda ka san shi abin da aka ce mutum ya ƙware a kai to za ka ga kuma mutane suna bibiya su gaya yake su ma wasu su koya. Yanzu idan na ce ka koya min kiɗa aƙalla zan biya ka kamar nawa? To zan iya karɓar 300,000. Kai ashe ma sauƙi abin gare. Iya akwai sanayya da garin mu. Yauwa 300,000 ai ka taimake ni iya kiɗa 300,000 wannan ai ba ƙaramin gata ba ne. To ni nawa zan samu in na zama A ƙwaro? wata biyu ma ka mai da kuɗin ka. A ni a yadda na san ma yanayin aiki in dai har Allah ya sa na samu professionality irin ka ai wata biyu yayi yawa tashi zan in tafi can inda ake aiki a cikin abin nan kai dai ba dai a cewa komai dai ka dai san me nake nufi. Gaskiya ne. Yauwa to Cikin shi- manyan ƙwari. to kaɗan ƙara sakan man sautin nan dan Allah in ji ya yake. Ba za su kama ba za su Au, wai kuma dama makiɗa kuna zuwa kokin laraba ne na ji ka sake wani wata waka da ake kira ka tana tashi irin ta sahawa. Yanzu wannan kiɗa a wani studio kai shi? Albash Record Studio. Allah ya kara da niki. Amin amin. Ga kuma Abba DJ. Albash Record Studio. JB Abadis. Gaskiya ne. Allah ya kara da niki Abba DJ. Amin Albash Record Studio. Babban recording kenan. Babban studio. Babban mawaƙi Nijar Albash. Kana da Dr. Yawale. Yarda Yawale Allah. mai dubu mai jama'a. Gaske. Ina maka godiya ta musamman. Guda nake yi Dr. Yawale. Dakta Gogarma mai magana daya. Ya ɗaya mu da iyalanmu za mu koma can a hannun wannan gidajen. Mai magana da yake Mai nan magana ɗaya. dakta. Wannan haka yake. Allah ya karo da diki. Amin amin.